A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yau zan nuna muku yadda ake haɗa wata na'ura da ake kira da ita water sensor, wato na'ura mai nuna yadda idan danshi ya zo ya taɓa ta ko kuma ruwa ya taɓa take nuna alamu. To wannan na'ura ita ce ga ta nan ina wato nuna ta. Misali kamar gahi, wannan shine ruwa da yake a nan, gahi mun zuba ruwa a nan. Wannan shine wanda ake kira da suna buza, wannan kuma gashi burtsila kamar dai yadda kuke gani. To misali yanzu zan gwada ta, daga baya kuma sai in ɗan ƙare muku bayani. Da farko wannan shine abin da ake sawa idan ruwa ya taɓa shi, za ta nuna alama kamar misali kamar haka. Kun gani? Yawwa, to ita ce kamar haka. To wannan ita ce wato abin da yake nuna idan ruwa ya taɓa waje ko kuma danshi ya taɓa waje, shine zai nuna alama kamar yadda wato na nuna muku haka. Gashi nan ruwa ne a ciki, da zarar ruwa wannan abin ya shiga ruwa shine yake wannan ƙara kuma yake wannan hasken. To bayan haka gashi da nayi a diagram ɗinta, kun gani kamar haka shine diagram ɗinta ga mai so ya haɗa. Kamar yadda na sha faɗa a bidiyo na, duk mai son ya koyi yadda ake haɗa wannan abu ko kuma yake so a nuna masa, zai iya kirawo wannan lamba ga ta da zan sa ta. Wannan lamba ita ce kamar haka: 08087801217. Wannan ita ce. To wannan duk mai so a nuna masa yadda ake haɗa zai iya kira wannan. Sannan ita ce wannan, da zarar danshi ya taɓa waɗannan wayoyin guda biyu ko ruwa, shine za ka ga tana wannan ƙara. Kun gani kamar yadda na sa. Da fatan mai son sha'awa zai iya kira wannan lamba ga ta nan wacce na sa ta. A huta lafiya.